To gaskiya dai kam wallahi zawarin ne sai yawa cikin gari da Allah da annabi ka fara ma ba zan armin nan shi rage mata kudi. Muna son mu kare armi amma da kudi ta yi yawa. Kaga da yan ba rage ba an ka kare armi na rance da Allah amma ta sun kai yawa sai sun koma koran mutane cikin gari. Tunda kun ga sunan zawarin ne dai aka yi ta yi in wanga ya arma shi babu dadi shi ashe su. Wanga shi arma shi babu dadi shi ashe su ga sunan su yi yawa. Abu kamar tumaki da Allah ku taimake su a rage musu kudi kowa shi arma mu armi buibuibu ko uku ko fudu mu aji na rance da Allah ko da garin rogo muna cishe su in Allah ya raida a rage mishi kudi dai ku gani wallahi da an ce zawara shi ka 40 da bayan yanzu mu tahi ko ramce na muna yi mu yi armi na rance ma da armi shi ka 300 shi ka 400 wallahi kara in sai shari mu ta da kullaka amma an dai shi ka 40 da bayan na zawara insha Allahu sai mu yi armi amma da an ce 300 da wani abu wallahi ba mu yin shi kuma kun ga ban na sai ayi tunda mata ba su zama haka nan dole sai sun budi maza kuma in sun budi maza yi harkar banza kun gani kuma an kara ba ta aiki don Allah ku taimake su yi armi ta hidadi an ka aiha muku diyan shagu wallahi su ga cin bure ubanku babu ruwan mu muna nan zaman mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu kuma na komo. Wallahi kun ga dai mai akwai zawarin ne sun hidubu. Kwanni akwai su sun hidubu. Dogon duci sun hidubu. Ta wada da sun yi kusan 2,000. Ba daga shiri haka. Kai ko ina su ne ga sunan birdik. Wallahi ku taimaka musu don Allah roha musu asiri a doke su. In haba a dokai su ba kun gani harkan nan in tabbaci kuma ba mu shida ba diyan shaggun nan da kun ka gani na rance suna aka ta aihuwa suna ta girma suna cin bura uban mutane to mutum ya tashi bai da uba ina ruwan shi da wani ko bai samu bugewa shi kai saura su zan barai saura su zan yan ta'adda saura su zan kuma ga sunan dai mashaya saura kai da Allah dai shi sauka kai wallahi ku taimakai su ku rage su wallahi a taimaka musu amma an ba a taimake su ba na za a yi mu dai mun dai ba ku shawara in kun doka kanku in ba ku doka ba dai kuma ku shana amma dai a rage musu kudi a ce zawara shi ka 45 na rance ko buhulla ce da agada shi sai ya yi armi amma da mutane ga sunan birjiddik ko ina su na zaware sun yi yawa yanzu ma ya mai armen dandana ka saki na sukai in mutum ya arme mace da ta kambi gidan shi ya kurba ta in ya so ya ashe ta bai santa ina mahari ina dalili wanga tabi'a wallahi ku ji tsoron Allah dan mutum shi ta hila a ci buru uban shi babu ruwan mu dai muna can dabra ga annabi babu ruwan mu in mutum yayi abin da ba na daidai ba ya ta hila wallahi shi ga shankashi babu ruwan mu dai ku ji tsoron Allah wallahi mata a riga musu kudi a yi ta armai su a yi ta dokai su ana ruha musu asiri ko daga rirogo a cishe su in ka samu ta wasa sau kawo mata in ka samu kuli da garin rogo kawo mata in ka samu shiga kuma da albasa kawo mata amma da kan bar su suna taba gari ga titi wanga gane ta yallabi ya buge ta wanga shalaba shi buga ina mahari ina dalili wanga abu a ce ai zaman lahiya wallahi babu shi in dai ba a gyara ba